Labarin ɗan kwalba. Abin mamaki a ƙauye. A cikin wani ƙauye mai suna tudun gari, akwai wani yaro da ake kira Sule. Sule yaro ne mai naci da jajircewa, amma yana da wata matsala, yana da matuƙar son shan lemu. Duk inda ka gan shi, yana da kwalbar lemu a hannunsa. Hakan ya sa mutane suka saka masa suna ɗan kwalba. Duk da son shan lemu, Sule yaro ne mai himma. Idan ana aiki a gona yana taya iyayensa. Idan ana haƙo rijiya yana ba da taimako. Sai dai duk lokacin da ya huta zai sha lemu domin ya ji daɗin shi. Wani rana Sule yana zaune a gindin wata itaciya yana shan lemu. Sai ya lura da wata tsohuwar kwalba da ke gefen hanya. Kwalbar tana ƙyalli kamar sabuwa. Ya ɗauka yana kallonta, sai ya ji kamar tana motsi. Ya girgiza kwalbar, sai ya ji an ce daga ciki, Sule ka buɗe ni. Sule ya yi juyin duniya ya saki kwalbar da sauri ya tsere zuwa gida. Ya faɗa wa mahaifiyarsa, amma ta yi dariya ta ce masa ya manta da abin da ya gani. Amma Sule bai iya mantawa ba. Washe gari ya koma wajen kwalbar yana kallonta da fargaba. A hankali ya buɗe murfin. Abin al'ajabi, da zarar ya buɗe sai wata hazo ta fita daga ciki, ta zama wani tsoho mai dogon gemu. Sule ya faɗi ƙasa saboda tsoro. Tsohon ya ce, ka gode wa Allah, ka ‘yantar da ni daga kwalba bayan shekaru da dama. Sakamakon haka zan baka kyauta guda 3. Sule ya yi mamaki sosai, sai ya fara tunani akan irin kyautar da yake so. Sai Sule ya ce bayan dogon tunani, yana so iyayensa su zama masu albarka a rayuwa, sannan yana so ya zama mutum mai ilimi da hikima. Na 3 kuma yana so ya bunƙasa ƙauyensu, mutane su daina fama da yunwa. Tsohon ya murmusa ya ce, an karɓa, ka yi babban tunani Sule. Sai ya shafe kansa, kuma nan take Sule ya ji kamar an sauke masa nauyi. Tsohon ya ɓace cikin iska, kwalbar ta ɓace gaba ɗaya. Bayan nan rayuwar Sule ta sauya, ya zama mutum mai ilimi. Duk wani abu da ya ji yana ganewa cikin sauƙi. Iyayensa kuma suka samu albarka, kuma ƙauyen tudun gari ya zama ƙauyen da aka fi albarka a cikin yankin. Daga wannan rana Sule ya daina shan lemu da yawa, sai dai idan ya ji yana buƙata. Mutane suka daina ce masa ɗan kwalba, sai suka fara ce masa Malam Sule mai hikima. Darasi daga wannan labarin shi ne, na farko kada ka zama mai son abu fiye da kima, ko da kuwa halal ne. Sannan na biyu, yin kyakkyawan tunani da addu'a yana kawo alheri. Sannan na 3, idan kana da damar yin abu mai kyau, ka yi domin zai iya canza rayuwarka. Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.